Adam zango ya ƙara sakin sabuwar matarsa. Duniyar nishadi gata. A nan ake yin ta TV, duniyar nishadi. Ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar karorowa ta yadda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryenmu. A nan ake yin ta. Adam zango ya ƙara sakin sabuwar matarsa. Domin jin yadda aka yi ta haihuwa a ragaya, ku biyo mu daga farkon bidiyon har ƙarshe. Adam Abdullahi, wanda aka fi sani da Adam zango, haifaffen garin Kaduna, wani ƙauye da ake cewa zangon Katab, ya shigo Kannywood ne da ƙafar dama, inda tauraruwarsa take ta ɗagawa a masana'antar Kannywood da dama. Hakan ne ya sa Adamu Abdullahi, wanda aka fi sani da Adam zango, wasu daga cikin masoyansa suke ta yi mai abin alheri kala daban-daban. Yanzu dai mu takaice muku takaicen takaicewa. A safiyar yau ne muka tashi muka gani wani abu yana yawo, yana trending, ma'ana dai wani abu yana keta social media, yana keta hazo cewa Adam zango ya saki sabuwar matarsa da ya aura. Sai dai gaskiyar wannan maganar, in kuna so ku ji ta, mun tattauna da wannan jarumi Adam zango. Ku zo ku ji yadda abin ya kaya. Kada ka manta, idan wannan ne farkon zuwan ku wannan channel tamu mai albarka, daure kai mana subscribing, sannan ka danna alama ta ƙararrawa. Hakan ne zai ba mu ƙwarin gwiwar binkito muku sirrukan da yake cikin masana'antar Kannywood da ma duniya baki ɗaya. Mun gode. Kowa ya san Adam zango a masana'antar Kannywood, Allah ya bashi farin jinin 'yan mata, ba ma iyayen mata ba har da zaurawa. Hakan ne ya sa mutane suke ganin kamar Adam zango yana amfani da wannan farin jinin nasa ne yana auri saki. Sai dai kuma kwanakin baya akan sakin matarsa da ya yi, wata ma'ana Maryam Yola, wacce ake wa lakabi da Maryam Nas, Adam zango ya fito ya bayyana dalilin da ya sa ya rabu da ita. Mutane sun yi wa Adamu Abdullahi, wanda aka fi sani da Adam zango, ta akan rabuwarsa da wannan baiwar Allah. Adamu Abdullahi zango ya fito yake cewa mutane, mai ɗaki shi ya san inda yake mai yoyo, ba za ku gane ba, shi fa zaman aure ba wai zama ne na kallo da kallo ba, zama ne na amana, zama ne na yi na yi bari na bari. Adamu zango dai har yanzu bai bayyana mana dalilin mutuwar aurensa da Maryam Nas ba. Sai dai kafin wannan ma kowa ya san Adam zango ya yi auren ya mutu da dama. Hakan ne ya sa mutane suka yanke wa Adamu Abdullahi zango, wanda aka fi sani da Adam zango, hukunci da ɗanyen lokaci. Suke ce mai yana da yawan aure saki. Kawai katsam yanzu muna leƙa shafin Instagram sai muka ga wani bidiyo yana yawo na wani matashi yana cewa Adam zango ya ƙara sakin sabuwar matarsa. To gaskiyar wannan magana ƙarzon kurege ce, saboda mun yi tattaki mun tattauna da Adam zango. Ya bayyana mana cewa wannan shaci faɗi ne, kuma an sha irin wannan. Kuma ko ba za ku manta ba, kwanakin bai Adam zango ya faɗa, ya ce akwai wasu hakin sun yi hakas ɗin akawun ɗinsa na Instagram. Ya ce shi ya gaji fa, an yi hakin ɗin akawun ɗinsa ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Kuma wayannan ɓata garin su ne suke hakin, sai su dinga tambayar mutane kuɗi ko su dinga yaɗa labarin ƙarya da Adam zango. Adam zango ya ce dole in kai suna wata rana dole wani ya ringa bibiyar al'amuranka. Adam zango ya roƙi mutane don Allah duk mai ƙazafi sharri ƙage ya yi haƙuri ya daina, kada ya manta in banda nan akwai ranar lahira. Adam zango kuma mutane da dama wasu ma suna ganin wai kamar abin da ya sa ya rabu da tsohuwar matar tasa, ko kuma in ce wannan matar tasa da ya aura, wai ya ce ana cewa momi Gombe zai aura. Sai dai Adam zango ya karyata wannan labarin, ya ce shaci faɗi ne. Ya ce momi Gombe kanwarsa ce, sakamakon irin furfujimar da aka sha a baya tsakanin Adam zango da wata sabuwar jaruma wacce ake wa lakabi da Ummi Rahab, wacce Adam zango tun tana karama yake yin fim da ita, kawo yanzu ta girma ya sa ta a cikin fim ɗinsa da mai suna Farin Wata. Amma aka samu saɓani a tsakanin Adam zango da jarumar. Hakan ne yasa suka ringa musayar yawu a social media, kafafen yada labarai. BBC Hausa ta yi magana da wannan jarumi Adam zango. Adam zango ya bayyana cewa shi Ummi Rahab ba rigima suka yi ba, wani dalili ne na baya kawai yasa ya daina yin mu'amala ko kuma ya daina sauraron ta harkar fim.
ya ce duk wacce zai ɗauko a duniya inda ya ce ta yi nan ta ce nan za ta yi to ta kawo tseko. Ita kuma Ummi Rahab ta fito ta ce mutukar Adam zango bai daina mata kazafi ba to za ta tona mai asiri. Daga baya dai yayan Adam zango kuma ce yayan Ummi Rahab ya fito ya ce Adam zango saurayin Ummi Rahab ne, ya ce yana son ta har kuɗin aure ya kai gidansu Ummi Rahab. Daga baya karɓe kuma ya ce auren ta zai yi. Hakan ne ya sa mutane wani mutuncin Adam zango a gaban idansu ya zube saboda irin wannan abubuwan da yake. Ummi Rahab ta ce har yanzu har gobe ta daina ganin mutuncin Adam zango, sai dai yanzu mun leƙa shafin jarumar mun ga kawai soyayya suke da wani mawaki ɗan garin Kaduna wanda ake wa lakabi da Lilin Baba. Mutane suna ganin kamar soyayyar Lilin Baba ce da Ummi Rahab yasa aka samu rikici tsakanin Adam zango da Ummi Rahab. Saboda Adamu Abdullahi Zango hujjoji sun bayyana Ummi Rahab cewa ya taɓa kai mata kuɗin aure zai aure ta tun tana Saudiya. Adam zango amma wannan damar bata samu ba shi yasa ya haƙura.